Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da masoya muna yi muku fatan alkhairi sannan muna gabatar muku da wata sabuwar channel. Wato wannan channel da kuke gani mai suna MGM Hausa Tech. Wato channel ɗin mu ce wata muka buɗe domin koya ilimin kwamfuta da kuma gyaran waya. Da sababbin application yanda za ku yi updating da sabon application ya fito ana yin bayaninsa a cikin wannan channel, sannan muna koya darasin kwamfuta kuma a cikin harshen Hausa. To mun yi tallanta ɗazu wasu ba su fahimci yadda za su yi subscribing ba. To ga yadda za ku yi subscribing, za mu nuna muku yadda ya kamata ku taɓa subscribing, ko kuma kawai direct ku je za mu ajiye muku link ɗin wannan channel ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon. Sannan kuma za ku iya zuwa YouTube ɗinku ku yi searching ku rubuta MGM Hausa Tech kamar yadda kuka ganta a haka, MGM Hausa Tech, sai ku danna mata subscribe. Muna roƙon da ku danna ma wannan channel subscribe domin za ta amfane ku kwarai da gaske. Sannan ga yadda za ku yi subscribing, wannan alamar ja da kuke gani sai mutum ya taba shi kamar haka. Za ku ga wata ƙararrawa ta fito a gefe, sai ku danna ta sama, to sai ku taba all. To wannan shi zai ba ku dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku har cikin wayoyinku. Muna roƙon arziki da ku je ku yi mana subscribing a wannan channel, domin wannan channel za ku ji daɗinta kuma za ta amfane ku. Mun gode. A je a danna subscribe masoya.